Dan gidan mama ku da zo uban ka dan ci. Sai ba ku ga aiki yadda ya kamata. Allah abu ba ido ba yadda ya kamata. Nan gaba za ka taimaki kanka da wannan dinkin. Yawwa. Za ka dinga cin abinci yadda ya kamata. Wannan gefen shi ne za ka sa. Kayan da ya kawo mun dinki ba yanzu ba ne ba. Allah ya ba ce da bai so ne. Ya abin na gama kuwa. A zama sati biyu ke da bana wata ma. Baka ce wani samu. Rana magana. Kai, wani mata suna zuka su. Ya magana dinkin su. Oke, dinkin ka. Je wurin miya wala na bashi ya goge mi. Ka gani sai in ya gama sai ka ansu. Kai sauri don kuma kai na jin ka da ban banta min to ni sauri. Ya ta ya ta so. Ba ni kai ka ba ya ma uban ke. Ba na da gurin ya wala ne ma. Ya ce ba kawo ka ko ga na da ko wannan. Yana nufin ya saka ni kenan. An so da haka. No.